ina waɗanda suke shirye-shiryen fara gini da kuma waɗanda suke yin ginin a yanzu. To ga dama ta samu, dukkan kyawun gini ya ta'allaka ne da bulo mai inganci. A dalilin haka ne muke tallata muku ingantaccen gidan bulan nan mai suna A.M.S block na Alhaji Magaji Show kwanan Dangora. Domin kauracewar rushewa gini kun tsagam, nemi A.M.S block domin inganta ginin. Muna sanar muku da cewar A.M.S block yana gabatar da bulo mai inganci. Akwai inci 9, akwai inci 7, muna da inci 6. Bayan haka kuma muna da inci 4 domin kawatar da gininka wajen ado, bota, dan wani kwalbati haka. Bayan nan muna da jar shuka, akwai kuma interlock kala-kala. Bayan haka duk irin samfurin da kake so idan ka zo ka ba mu tsari za mu iya cire maka shi. Special ne na inci 6 ne, na inci 7 ne, na inci 9 za mu gabatar maka. Ka yaba ka ji daɗi, wani ma ya gani ya yaba ya ji daɗi. Ba idan haka muna miƙa godiya ga 'yan uwa da abokan arziki masu ƙaunar mu, suna sayan kayan mu kuma suna jin daɗi. Babu wanda ya zo ya sai kayan mu ya kushe, kowa ya zo idan wani ya ga A.M.S block zai yi tambaya ina ka sayo wannan bulan. Yana nan hanyar Zaria tsohon titi, anguwar daɗin kowa, jikin katangar firamare da ke daɗin kowa, tsohon titi hanyar Zaria zuwa kan. Kasance da A.M.S block yayin ginin gida kamfani ko shago. Alhaji Magaji Show yana nan a hayin gwarmai tsohon titin Zaria daura da sabuwar firamare. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya neman mu a wannan lambar waya kamar haka: 0808054333 ko kuma 0906584790. A.M.S block Alhaji Magaji Show.